Kamar yadda kuka sani, a Najeriya bayan kai ruwa rana da aka yi akan da gwamnatin Najeriya ta karɓi ci gaba na samun network na 5G, an daɗe ana kai ruwa rana akan haka. Bayan kai ruwa rana da aka yi akan gwamnatin Najeriya ta karɓi wannan ci gaba na network na 5G, bayan hukumar lafiya ta gama binciken cewa hakan ka iya ba da matsala ga ƙananan tsuntsaye da kuma ƙananan ƙwarika. Duk da haka a kwanakin nan da muke sa ran wannan ministan sadarwa wato Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami ya sa hannu wajen karɓar hakan. Sun yi yarjejeniya da kamfanin wasu wayoyi da suke na zamani akan cewa kwanakin nan za su karɓi wannan ci gaba domin a rinka aiki da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. To bayan mun samu wannan labari shine muke son mu sanar da ku muke son mu sanar da ku ranar da hakan za ta kasance da yardar Allah. Duk da wannan network an ce yana da wasu matsaloli da ka iya ba wa mutum matsala, domin yana da ƙarfin da ya wuce, an ci su wasu malaman sun ci zai iya gurɓata iska a duk lokacin da kuma aka yarda da wannan abu. Barkanka mai sauraro.